ni fa azumi ne yayin nan akan bidiyon nan azumi ne mata saboda haushin ne daina mai da maganar nan abun wasa da Allah ina so yi magana ne ta adalci ka gani kai kake sa abu ya koma guys wannan shine bidiyon akan bidiyon da ake ta amani ta wannan ta yi ake cewa so da farko ina so zan wanda suke sharing duk wanda suke sharing bidiyon a irin media ku dinga posting in mutum ya abin alkhairi dawa da farko ba ku dauko kusa ba sai irin mutum yayi wrong yayi ba daidai ba daga lokacin mutane za su fara dauko abinka suna posting kulli yarinyar nan za ta zo media misali tun lokacin da muka fara ishu da ita kullun case din ta sabo a media yau ka ganta cikin maza kowa dai da irin maganganun da yake faɗa da Allah da tun daga kan bari fiye haƙuri zai magana tun daga kan malamai da su manya 'yan tiktok din da kowa da wannan da kamfanin ya ake cewa wannan sanso kun taba kiran yarinyar nan kun zauna da ita kun ji matsalarta ba wanda ya taba kiranta misali ya ji matsalarta kullum sai dai ku zo media misali idan ta yi mistake a zagi da ko a ce wani abu ya kamata idan kuka ga misali duk comment din da za ku duba akan issue din yarinya akan issue din amani rufe saboda ya rufe a gurin nan duk comment din da za ku gani akan issue din amani comment ne akan wai ita wannan yarinyar ba ta da iyaye kowa maganan da yake kenan ya kamata misali an ce a hausance an ce na kowa ne ko ba haka ba so ya kamata misali in kuka ga mutum yana ba daidai ba ko yana mistake kullum cikin mistake yake a kira shi a zauna da shi maybe ba shi da wanda zai gaya wa matsalar shi ko kuma babu wanda ya san issue din shi na rayuwa da zai zauna da shi ya faɗa mai dole mutum zai dinga rabu amma a adalci ku yi wa yarinyar na adalci kuma ta fito ta yi rantsuwa da abin da zai kashe ta ce ba ba ina goyon bayan ta bane ba sorry da Allah jama'a ku dan yi shiru muna abu mai muhimmanci ne a nan gurin da Allah ku shiru ba wai ina goyon bayan amani bane ba kun gane ina so ne jama'a su duba su mata adalci ban wai ce fa ba wai ita ta yi bidiyo ba amma mata adalci kai ya zama kuma zagin yayi yawa yanzu misali yau ta zo ta yi bidiyo din nan ba wai kiranta ake mata wazi ba a zagin ta ake kowa yana posting idan aka kira ta aka jawo ta a jikin misali aka yi mata fada me bi wallahi gobe za ku ga tare na amma ba wanda zai kira ka ya baka shawara ko ya maka fada akan matsalar ka sai dai a media sai da za a gyara to wannan shine Allah ya kyauta na gama magana akan bidiyon amani in ma dai ita ce in ma ba ita bace Allah ne san gaskiya Allah ya fitar da mai gaskiya alright ku kuma masu post duk wanda ya tona wani asiri sai Allah zai tona mai hadisi update amani ga mai bukata ya yi min magana a private faka yan uwa assalamu alaikum wallahi yan uwa wannan zamanin mafi akasari mutane ba mu da adalci wato mu yanzu rayuwar mu Hausawa ko yan arewa da yan kawai dai ga munan muna wata rayuwa ta kara zube yani idan jifa ta wuce kanka ta fada kan kowa baka da matsala yan uwa wallahi mu dau hanyar gyara wannan abin da muka dauka a social media abin da baya da amfani ba zai amfane mu ba wallahi bai kamace mu ba wannan yaran da wannan yaran Bilal da wannan yarinyar abin da muke so yan uwa ku fahimta abin da nake so in fahimtar da wasu mu daga ciki mu zama masu uzuri wannan yarinyar ya kamata a ce wasu da suke jikinta in suka ga suna abin da ba idan aka ga tana abin da ba shi ba a ja ta a jiki ana nuna mata har ta gane meye gaskiyar lamari amma irin haka a yarinya karama ya dubi yarinyar nan bata kai shekara 20 ba daga ta ɗanyi kuskure an kamba mashi ko babba ne yanzu ƙwarwar shi ta kawo ya girma ƙwarwar shi ta fahimci rayuwa idan yana abu a wannan zamanin kana tunzura shi kana fosin ɗin shi kana nuna mar ai kaza to zuciya za ta sa kawai ya jima gwara a mutu har liman ya yi ta yin abin da bai kamata ba wallahi ba mu da adalci ya kamata abin da muka gani ba kyau muke jawo mutane a jiki ana fahimtar da su ko wannan yaron wannan postin din da ya yi Bilal din nan kar ku ɗauke shi wani babba wallahi yaro ne kuma ya kamata a ce na jikinsa akwai wanda idan suka ga abu ba daidai ba su kira shi a yi mar nasiha kuma bisa dukkan alamu yana da tarbiyyar da zai iya ɗaukar abin da aka gaya mar yaro ne ƙarami bai wuce na kusa da shi wanda ake tunanin in sun faɗa zai ji su ja hankalinsa ba akan irin abin da ya yi na wannan shigar da yake nan jama'a mu zama masu adalci
yanzu kawai ya zama rayuwa sai ɗanka ne kaɗai kai za ka gyara a gida, Allah za ka yi wa wayo. Dole abin da ka ga a gefe kusa da kai ɗan naka da yake cikin gida a wayarka zai ga wancan abin kuma ya taɓa shi. Amma mutane kawai sai dai mu sa abu a gaba, wai yarinyar nan ƙarama ko shekara 20 ba ta kai ba, wai yanzu wasu har buƙatar ma update ɗinta suke. Yanzu wannan yarinyar ko wani jira ake wani ya yi kuskure kaɗan ya saki layi kawai a zo ana ta hayya. Saboda tsabar zalunci ba ma son ci gaban kanmu, ba ma son abin da za mu gyara, mu dai mun fi son abin da za a yi taɓatawa. Don girman Allah 'yan uwa mu so juna, wallahi wannan rashin ƙaunar juna ne. A ce ɗan uwanka idan ya yi wani kuskure shine za ka yi zo ka yi ta yama ɗiɗi da shi, ba za ka ja hankalinsa ya gyara ba. Wallahi wannan ba ma son junanmu ne, wallahi wannan rashin ƙauna ce, kuma ba inda za ta kai mu sai taɓarɓarewa da lalacewa. Magana fata domin Allah, yaron nan fa sai kuna mar uzuri. Dududu shekarun shi wallahi wannan ba lallai bane ya kai 25 wannan Bilal din. Kenan ku yaron da bai kai shekara 25 ba ya samu ɗaukaka ta wadda ba kwa zato. Dole wani abin sai kun mar uzuri, kuma sai an samu matakai masu bashi shawarwari a tare da shi. Ita kuma wannan yarinyar wallahi bisa amana duk wanda suke tare da ita ku zamanto kuna ba ta shawara, kuna janta a jiki. Ba wai a'a kowa so yake a yi abin da yake da wanda mutum ya bayyana da wanda bai bayyana ba, komai so ake a ɗauko a zo a nuna kai kayi laifi. Yarinyar nan ƙarama ce, wallahi idan ba ku yi ƙoƙarin yadda za a ɗora ta a hanya ba, wallahi tabaran nan in ita za ku yi ta nuna, za ta yi ta sama ne, kanta yana sama, tana jin to gwara komi ma ta yi, daga gaba kuma wallahi azum abin da ba kwa tsammani ma za ta sha. Ba don ko bai ba, idan preja ta mace yawa, yarinya ce ba za ta iya control ɗin kanta ba, za ta ji duk abin da aka ba ta don ya yi mata damuwa, wallahi za ta sha. To wallahi 'yan uwa mu ji tsoron Allah, mu so 'yan uwanmu, mu zama masu kore abu duk da zai zamanto wanda zai kawo mana matsala. Ba sai ɗanka ba sai 'yarki ba, ka zama idan kana da damar ba da nasiha wallahi ka bayar. Mu yi wa kanmu adalci 'yan uwa. Salamu alaikum. Na gama magana akan bidiyon Amani, in ma dai ita ce in ma ba ita bace, adalci ku yi wa yarinyar nan adalci, kuma ta fito ta yi rantsuwa da abin da zai kashe ta ce ba ko ina goyon bayan ta bane ba, I'm sorry. Da Allah jama'a ku dan yi shiru, muna abu mai muhimmanci ne a nan gurin. Da Allah ku shiru. Ba wai ina goyon bayan Amani bane ba, kun gane? Ina so ne jama'a su duba su mata adalci, ban wai ce fa ba wai ita ta yi bidiyo ba, amma mata adalci kai ya zama kuma zagin yayi yawa. Yanzu misali yau ta zo ta yi bidiyo din nan, ba wai kiranta ake yi mata wazi ba, a zagin ta ake, kowa yana posting. Idan aka kira ta aka jawo ta a jikin misali aka yi mata fada, me bi wallahi gobe za ku ga ta daina ki. Amma ba wanda zai kira ka ya baka shawara ko ya maka fada akan matsalar ka, sai dai a media kai da za a gyara. To wannan shine Allah ya kyauta. Na gama magana akan bidiyon Amani, in ma dai ita ce in ma ba ita bace, Allah ne san gaskiya, Allah ya fitar da mai gaskiya.